gaskiya ban da Yi haƙuri mana. ban da time. Ina da lectures ban da lokaci. Dan uwa. Kaga mutumin nan da nake baka labari? Mutumin nan da yake mu kuma tsamu in sa ni makaranta? Ba dama ina kan hanya zan tafi makaranta sai ya tare ni kaga gan shi can sai ya tare ni sai ya dinga ce min wai yana so na. Ba na san wannan abin da yake yi min. To ai a cikin da ka wani ba shi dama. Sai Ba shi dama? Eh. Kana ganin hakan mai ruwa ne? Ai ba ta san. Bai wanda Allah ya masa. Ya da ba da yana. Sai ba shi dama ki gwada shi. Wata kira Allah ya sa ta fito. Kuma fa haka ne ka san dan uwa baka bani shawarar banza. Mu je in gwada shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya ki hajiya. Ko bai gani. Salamu alaikum. Wa alaikum. Yau hadda kanina kenan aka zo. Ai kuwa ga dan uwana nan. Malama shi sai. Na'am. Ina nan dai akan bata. Yau ina neman dan Allah a bani kudin mutu. Kai dai ba za ka taɓa canzawa ba kana nan dai akan bakanka. To shikenan. In dai har kana so in baka minti 2 sai na yi maka gwaji guda 2. Shin a wani wata ne aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Rabiul Awwal 12 ga wata. Okay, shikenan. Ai wannan ina tunanin ko ƙananan yara sun san wannan. Shin a wani wata ne aka saukar da Alƙur'ani mai girma? An saukar da Alƙur'ani mai girma a watan Ramadan. Wannan shiga uku. Allah ɗan Mun fara soyayya daga yau.